Kotun ɗaukaka ƙara da ke babban birnin tarayya Abuja ta yi ƙarin haske kan cece-kucen da ake yi kan kundin hukuncin da ta zartar da ya kori gwamnan Kano Abba Kabir daga kujerarsa. Kotun dai a hukuncinta na ranar Juma'ar makon jiya ta tabbatar da hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta yi na soke nasarar Abba na jam'iyyar NNPP tare da mai gurbinsa da Nasiru Yusuf Gawuna na APC. Sai dai kwafin kundin hukuncin da ya bayyana ranar Talata na cike da rudani da ya janyo cece-kuce. To sai dai da yake ƙarin haske a kan cece-kucen, babban magatakardar kotun Umar Muhammad Bangari ya ce abin da ya janyo matsalar tuntuɓan alƙalami ne, ya kuma ce hakan ba zai sauya hukuncin da alƙalai suka sanar da murya ɗaya ba, wanda ya tabbatar da matsayin kotun ta baya. Umar Bangari ya ce kuma za a gyara kuskuren da zarar ɓangarorin da shari'ar ta shafa suka buƙaci hakan a rubuce. Bugu da ƙari ya jaddada cewa doka ta 4 ta daftari na 23 na kotun ta ba su damar yin gyara akan duk wani tuntuɓe na alƙalami da aka ankare da shi ko kuma ɗaya daga cikin ɓangarorin da suke ƙarar suka ankarar da su. Ya ƙara da cewa saɓanin kururuwar da ake yi a kafafen sada zumunta, har yanzu soke nasarar Abba da suka yi tana nan daram. To sai dai shugabancin jam'iyyar NNPP ya yi kira ga majalisar alkalai ta ƙasa da ta binciki takaddama da ke kewaye da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara kan zaben gwamnan jihar Kano. Da yake jawabi ga manema labarai a Abuja, sakataren jam'iyyar na ƙasa Dipo Olayuku, wanda ya wakilci muƙaddashin shugaban jam'iyyar na ƙasa Abba Ali, ya ce kwafin takardar hukuncin kotun da lauyoyin jam'iyyar suka samu ya nuna ƙarara cewa hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yi ya baiwa gwamna Abba nasara. Saboda haka ya ce kwamitin ayyuka na jam'iyyar ya yi kira ga majalisar alkalai da ta fara bincike kan hukuncin. Ya yi kira ga shugabanni, dattawa da sauran manyan masu ruwa da tsaki a ƙasar nan, ciki har da kafofin yada labarai, da su shiga cikin lamarin domin daƙile hatsarin da hakan zai iya haifarwa, musamman ma ga tsarin demokuraɗiyya.